injiniya iyayen kasala. Ya kai ne abokina. Injiniya Mamman Bahari. Ya kai ne, wai muke faruwa ne? Lafiya wala a yi kokari a gyara abubuwan nan da Allah. Akwai wani mutumin fa ya zo fa, ya ce motan shi ne, in ya zo ran shaɓaci. To. In ga ma gaskiya. Ran da bai faɗi wani abu ko? To ya fita fi ran shaɓaci. Kar ka damu a yi kokarin gyara komai zai abun nan. Dan sabi la. To. Ka ga dawo ai. Mai Mamman Bahari. Ka baya mar ban zo ba da Allah. Ba matsala. Yawa Mamman kuma da Allah ai kokari a duba mu. Ba matsala. Ka kai mar da Allah ban zo Mamman Bahari. Ya kai dai kawai kai abin nan. Ba matsala. Lajaran dai har yanzu dai ina yake ne shi ogan naku? Na ba shi mota yau kwana nawa shiru har yanzu ba labari. Na yi tunanin zan zo da samu mota na an gama. A ni ba ogan mu ya kamo to ba, abokina ne ya kama mu gidan mu. Amma ba aikin shi bane. To lalle zan dauki mataki akan sa. Ai wannan iskanci ne da